mutane da dama idan suka ji an ce ana biyan content creators ko kuma Facebook yana biyan mutane, YouTube na biya ko TikTok da sauransu, sai suna ɗauka kamar cewa ai datan da suke sakawa ne wanda suke saya a gun kamfanonuwan sadarwa, wannan kuɗin ne shine ake zuwa a je a kwacancana wa content creators ko kuma yayin da suke amfani da datan su suna kallon content ɗinmu, wannan kuɗin ne ake amfani da shi a biya content creators. To a gaskiya ba haka bane. Hanyoyin da ake bi domin samun kuɗaɗen da ake iya biyan content creators sau da dama yana zuwa ne daga kuɗin da kamfanonuwa suke biya domin saka talla a shafukan sada zumunta, walau na X ne, TikTok, YouTube ne ko Facebook da sauransu. A sani cewa sau da dama kamfanonuwa ko kuma 'yan kasuwanni ko 'yan kasuwa sukan biya kuɗi. Ni kaina akwai wasu lokutan da na taɓa biyan Facebook kuɗi domin ya watsa min wani rubutu da na taɓa yi a 2018. Bayan nan kuma akwai kamfanonuwa da yawa da suke iya biyan kuɗi domin a saka musu tallansu a shafukan sada zumunta. Waɗannan kuɗaɗen su ne kuɗaɗen da kamfanonuwan sada zumuntan suke karɓan su sai su yi dillanci, ya zama sun karɓi su riƙe wani abu sannan kuma sun duba content creators wanda suke saka abubuwa suke tara jama'a ake saka talla ƙarƙashin content ɗinsu, su ma sai su ba su wani abu. Ta haka ne ake samun kuɗaɗen da ake biyan content creators, ba wai ta hanyar kuɗin da kuke kashewa domin sayen data ba. Hasali ma shafukan sada zumunta wani lokacin su ne ma suke kashe kuɗi domin wani lokacin ku samu intanet mai sauri yayin da kuke amfani da shafukan sada zumunta, ko kuma wani lokacin ma za a iya cewa sukan yi abubuwa waɗanda suke iya sawa data ya ɗan muku sauƙi kaɗan, domin wani lokutan manya-manyan kamfanonuwa na shafukan sada zumunta suna iya zuba maƙudan kuɗaɗe domin samar da abubuwa kamar abin da ake ce wa infrastructure ta hanyar saka kebul ko kuma wasu manya-manyan na'urori wanda za su sauwaƙa wajen sadarwa a shafukansu domin shafukansu su rinƙa ƙara sauri. Haka yana iya rage tsanani ko abin da ake ce ma bandwidth da kamfanonuwan sadarwa suke amfani da shi domin samar da intanet. Don haka tunani da mutane suke da cewa wai ai kuɗin da suke kashewa wajen sayan data da shi mutanen kamfanonuwan shafukan sada zumunta ko kuma content creators suke samun kuɗi, wannan maganan ba haka yake ba. A matsayin ku na masu neman scholarship dole ne ya zama kuna da kyakkyawan fahimta na yanayin da duniya take aiki, domin wani lokacin ku za ku zo ku zama jagororin abubuwa da suke tafiya a duniya. Gina fahimta mai kyau yana da muhimmanci a gare ku. Na gode.